Burin raina cikin mafarki na ganin ka nake muradi ya Rasulallah. Zukata sun mauta a gane buwayarka, masanin abin da zuciyoyi ke ɓoyewa ba shakka. Taimakon da ka saba kai mini yau ma zan yabi manzanka, ilhamar yabo ore mini mai girma a yi mini haka. Ya Allah Allah hakima alhalim, na shaida ba abun bauta kamar ka ilahi. Shine ubangijin da ke tsinkaye a dukkanin sirrika, babun da ya buya a zati gani ina bidar waraka. A tausasa mini nan duniya har lahira ta dinka, jigon tafiyar sai ka ore mini dan manzanka. Allah Allah farmarka da ta masoyinka, kar na yi kunci rayuwa a dukkan juyi. Allah kai salati adadin dukan minti ga nurin sati abin Fadima, masa alaye da sabbai sufaye masu kyawun halaye suna da karama ciki har da ni silara akan wasani. Ka sanya na samu ganin sa ya durin layi. Kwanta kullum harshe na wanke daudar baki na, zan yi bege ne gun baban Fadima mai kyawun suna. Kai kyakkyawar siffa mai kyan halaye gatana, domin sa a haskaka kirjina dan yabi manzona. Bana Abdallah da Aminatu mai cetona, fata na ga murmushin ka Rasulullahi. Ala suturar duniya wanda ba domin shi ba, da ilahi bai yi abin duniya da dukan al'umma ba. Ya amintacce dan kayantacce roƙa min na tuba. Assalamu alaika waje al'arshin Allah ya babba. Cikin mafarki na ana ganka masoyina, shine burina ganin kaya Asadullahi. Ba dan soyayya ba da ba za mu yi kuka ba, da hawaye da ke idanu ba lallai su kwaranyo ba. Duk wanda ya ɓuya a ƙaunar annabi bai yi dabara ba, nuna musu ko da za su tsiyaye dan shi ne a gaba. Gabarta inja koyi da shi ne gaba, cikin da'a ba irin na masu bakin layi. Mai zargi na a cikin soyayya kai uzuri, da kai adalci ba haka za ka yi ba sai kai nazari. Duk abin da kake so za ka yi ta ambato tari tari, ni ya bar sana
to sai a yi mun uzuri. Na yaban sawajib ne guna tilas ne, domin shi ne abin yabo gudun lillahi. Yafewa wanda ya cutar da kai ni'ima ce, yin tunanin abin da yake na damuwa ko wahala ce. Manta da wanda ya yi maka alkairi butulci ce, ka tuna da shi baya fushi, ku ji gaskiyar zance. Ya bar mahaifarsa annabi da kabilarsa, ni dai ina sansa ina yaban aminin lahi. Wanda bai iya karatu da rubutu ba jahili ne ba, jahili shine wanda ya san da gabas amma bai sallah ba. Dama maganar gaskiya ba lallai ta yi daɗi ba, in kana da buƙatar ƙarin bayani ga zancen a gaba. Idan mun duba akwai falala babba, Muhammadu ne Allah ya ce mu bu wallahi. Da bukata ta kai mun dafa'i Allah, karabar makiyasi tasiri darajar manzan Allah. Nuna mini annabi kai ni Madina garin na yau sallah, alfarmar abin zafi ka isar da kan sarki Allah. Rabbi amsa muni da masoya na mujahidi, domin Fatima ummul Hasanaini binti Nabi. Ka sanya ƙaunata ba a bar juyarwa ba, a gare ka kasa na ba annabu ba wai na yi ratse ba. Aka tausasa a gare ni ka ban juriya ba dan ni ba, da fa'i jalabi Allah ƙara mini kowane bai so ba. Na kama kafa ta wanda kake duba, wato masoyan ka mai suna Bibullahi ya Rasulallahi. Sannan ka tabbatar da yardar ka ga aminan safansa, ya bi Bakari Umar Usman da Ali kanigunsa. Nasa da iyalan annabi 'ya'yan Fatima tsokarsa, har da sayyidina Abdullahi da Amina mahaifansa, da duka 'ya'yansa da mu masoyansa, da iyayena talla nuna mana Saifullahi. Burin raina cikin mafarki na, ganin ka nake muradi ya Rasulallah.